Masu bin almasihu ‘yan uwa cikin Kristi maza da mata, barkarmu da warhaka. Bakinmu muna marabtan ku da zuwa, muna da murna da kasancewarku a tsakaninmu a yau. Ka marabce na kusa da kai, ka faɗa masa da murmushi cewa Merry Christmas in advance. Ni don Baptist Church Sashin Hausa, masujadan ba da shaidu, tana da shirye-shirye masu kaitarwa kamar haka. Wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah mai kawo fahimta, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantarwa da kubtarwa. Yanzu kuma ga cikakkun sanarwarmu na yau. Yau da yamma in Allah ya kai mu, akwai zumuncin anguwa da karfe 5 na yamma, sai mu gayyaci abokai da makwabta. Sai kuma ranar Laraba mai zuwa 18 ga wata za mu yi sujadan Kirsimeti, bonfire da karfe 6 daidai na yamma. Za mu yi sujadan ne a harabar ikkilisiya yayin da za mu yi ta rera wakokin yabo, koyaswa da wake-wake cikin littafin wakoki da sauransu. Sai mu gayyaci wasu. Saboda kaunar da Allah ya yi wa duniya, sujadan Kirsimeti za ta kasance ranar Laraba 25 ga wata da karfe 8 na safe, wanda zai zama haɗaɗɗiyar sujada da Turanci. Sai mu gayyaci kowa da kowa. In Allah ya kai mu karshen wannan wata, za mu yi sujadan ketare dare, wato cross over night da karfe 10 na yamma. Kungiyoyi sai ku fara shiri domin wannan rana. Littafin Afisawa ta ce, saboda haka ne mutum sai ya bar mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya manne wa matarsa, su biyu su zama jiki guda. Sai ga 'yan uwa suna gayyatar mu zuwa ɗaurin aurensu kamar haka. Yanzu ana sanar da 'yan ikkilisiya cewa littattafai koyaswa na shekara mai zuwa suna nan a yalwace. Idan akwai mai bukata sai ya tuntubi teburan ushers. Da haka ne muka zo ga karshen sanarwarmu na yau. Don sake kallon shirye-shiryenmu sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka sai ku neme mu ta NDBC VI Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2024 shekarar mu ce ta bunkasawa daga samaniya. Ni koyar mustard ne, za a dasa ni, zan yi girma zuwa itace mai girma, zan bunkasa, zan cima burina, ina bunkasawa. Mu gama sujada lafiya.